shigo da ashariya kuma ki fita da ashariya ki kara so sai ku zo kuna mu menene ya kawo ki abun mu bane me kike so menene ya kawo ki gerin mu ki gaya mana babun da yafi karfin mu kike ya mai kuɗi ne kike so to kin samu kaga wannan da kina gani to ki je ki shuka shi zai zama bishiyan kuɗi naira 500 1,000 1,100 miliyan daya zai dinga fita gashi in kin ki zauna kin zo kina mutane hauka mu ba mene hauka a guri ne yanzu ne sai mu cire miki bindi bingo ziki ki je ki shuka da ashir zaki fita an ce ki fita ba ma sai hakuri an ce ki Ha ha ha!